قرأت سيرة النبي رسول الله العربي قرأت سيرة النبي رسول الله العربي يتي aka maida mu ita sai ce husfu to kaji kuma ta hikima sai aka ce dinke shi kai sai ka ce a sa zare da tsitaka dinki aka irin na malaiku suka shafa gu sai hadi mazala ce suka juya ni gadan baya sai aka buga min hatimi shine aka ce buga masa hatimin annabta tun daga nan da aka juye gadan baya manzo Allah sai gib hatimi ya bayyana malaman tarihi suna siffanta hatimin manzo Allah kamar zirril hajala shine zaka ga hadisi ya inganta zuwa ga Sabara'u ibn Azibin zuwa ga Anas ibn Malik cewa katimin annabtar manzon Allah inda ka san tsarin kwai haka yake wasu ce zirril hajala wasu ce daukul hamama kama kwan tattabara ko kama kwan kurciya kaga dai zubi ɗaya ne spherical shape har malaman tarihi da suka bibiyi tarihin wannan yace kaza ne wannan yace kamar kaza yake kuma gefen shi kamar da akwai kaza sai suka yi ta kokarin yaya za su tsara maka sifar ka gane suka yi ta bayane karkashin nan aka gina kuma gefen shi wannan hatimin na manzo Allah akwai wani dan zagaye-zagayen dishi-dishin alamar kamar an buga wani abu a gefen sa ne sanda aka buga shi to wannan sai suke cewa akwai dan tsuku a gefen sa sannan kuma gashi sai yake fitowa yana lulluba gurin kadan to duk inda manzo Allah ya zauna da kyau za ga gadan bayan shi akwai dan tidu kadan na wannan abu to alamar annabta kenan shi lokacin da su Salman ibn Faris ya zo garin Makka ko cikin garin Madina ya ga manzo Allah yake ta zagaye bayan sa sai ya gano shin wannan annabi ne ai mu mun karanta cewa to gashi za a iya ganin sa da wannan alama annabi da ya gani sai ya saki gwadan sa ta gefe irin mayafin da alhazama suke yafa to sai ya jawo shi sai ya saka masa shi yana hanguwa rungu manzo Allah ce na yadda kai manzon Allah aka buga manzon Allah wannan tun daga sannan shi kuma wannan yaro ya dawo ya ga wannan aiki da aka yi ya rintuma gidaje fada shikenan an kashe Muhammadu ayyo kaga an feda mutun ai zancan mutuwa kuma ya zo ai saboda haka ta fito a furgice ta taho ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta faru da tazo ta same shi yana zaune to karkashin nan malaman tarihi suka ce abin ya faru ne sun fito za su tafi kiyo wasu suka ce a'a ba ma su tafi kiyo ba suna zaune ne a kofar gida suna wasa shi da waɗannan yara wannan suka tarwatse kuma dai mai faru sun tarwatse sun fada mata kuma ta fito tana fitowa sai ta ganshi zaune a me faru yace shi babu komai to me ya aka yi ce mutane ne suka zo suka yi kaza suka yi kaza tana jin wannan labari tace ina tsoro saboda mun ga muku cewa ba sa son wani abu ya taba yaran da suka dauko reno wanda sa ta maido shi zuwa ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene yasa kika dawo da shi kuma lokaci bai ci gaba a ba zan iya ba wannan yaro ana kai mai hari ga abin da ya faru ne ina gudun kar a zo a same shi da wani mugun abu akar makallahu ko ka san mai mahaifiyar manzon Allah ta faɗa tun a lokacin da bata san manzon Allah bane cewa tai ina wallahi Allah ba zai tozarta wannan ba wannan wani abu ne a duniya tace tun san da na haife sa yanda ya duro duniya ba irin haka yara suke dira ba ai ba taba haihuwa ba amma ta san yanda ake haihuwa kuma bata taba bawa wata labarin yanda ta haihu tace mata ita ma ta ga irin wannan ba ce yaro yazo a natsi ba duro ba kuma yaro yazo bai rangada kukan tashin hankali ba ce yaron da yazo a tsarkake ba sa ruwa akai aka wanke shi ba ce wani irin wannan ne ce wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace wallahi wannan ba zai mutu ba sai Allah ya bayyana wani abu mai kyau tattare da shi tun wannan yake nuna maka cewa mahaifiyar manzon Allah ta yadda da annabtarsa ta kuma gamsu da danta ne ta gamsu dan ne daya tamkar da malala gashin tinkiya kenan sallallahu alaihi wasallam wannan nuna cewa ta yarda da dantan a matsayin da ne cikakke ta yarda da dantan a matsayin amintacce ne haka kuma abin ya tabbata amintacce ne duniya da kiyama wannan ta sa ta ce mai da shi karki samu damuwa halimatu sa'adiya ta furgita haka ta sake mai da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai matakin da kuma ta ce to yau ana da buƙatar a dada manzon Allah kafin sannan sai ziyara ta kama sa'adiya aiki ya kai ta gama aikin ta kuma tana son ta riki yaron nan tunda da yaro ne dan albarka kaga na farko ba a ce masa bari to baka ga abin da zaka ce ma barin ba kaga sabani irin yaran mu kenan inda ka san aljanu wannan ya kusha wannan ya dush wannan duk yanda ka kai yaran mu daban suke duk yanda ka kai ga kokarin ka yaran mu daban suke
to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokacin ya taso ba irin tashi na yara ba ga kananan shekaru ga girman lamari qara'tu siratan nabiy rasulillahi al-arabi qara'tu siratan nabiy rasulillahi al-arabi sanda manzo Allah yana da karanin shekaru ayin aka ce yaro abin yana tafiya da shekarun ne da yanayin to sai suka ce yana da kananan shekaru shekarun ne kananu amma da biyunsa sallallahu alaihi wasallam yana cikakken mutun ya dinga yin su kuma tun a yanzu haka in ka gane yaro mai hikima ne ko yaro mai basira za ka gane shi da kananan shekaru amma da tunani irin na manya da kananan shekaru da nutsuwa irin ta manya Allah tabaaraka wa ta'ala ya samu dace jama'a wato wufiyat ummu nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu 66 sanatayn manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibnu 66 shekara 6 chip a duniya sai mahaifiyarsa ta rasu bil abwa a garin da ake kira abwa tsakanin makka da madina me yasa ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne dan ta je ta nuna masa akhwal bafanninsa ɗan uwan ta da ɗan uwan mahaifa na can daga cikin kabilar banu adi ibni an-najjar tace bari mu je to a nuna maka dangi tsakaninki da Allah uwa kina yin haka danki kice yau mun tashi zamu tafi a nuna masa dangin mahaifinsa a nuna masa dangin mahaifiyarsa wallahi ba mai kadan muke yan sai dai a waya hello malam malam shanona ne eh nini to dan Allah dan annabi ayi hakuri ba zamu zo a wannan shekara ba he ta gaba to kuma ta gaban ma kafin ta zo sai a ce ai ga waya to kaga dai wannan din ma ba ai biyan albashi ba kuma in zamu zo he mun ta hore da wata abin ne ce eh lalle kam sai a kai shekara biyar wallahi wasu sai dai su waya a gida ni akwai mutumin da na sani shekarar sa 12 har yabe taba zuwa da kodansa daya kauye ya je ga kauyen ba kullun yayin marari suke za su je gida in dai ba ayan da suka kai shekara 20 ba su san yan uwan su ba cikakken sani sai dai a ce an yi rasuwa a kira sa in na kusa ne yayi kuka a gaban yaran ya ce wane ne ya rasu in ba na kusa bane ya ce to Allah ji karai ya tafi haka zumuncin zai tafi wadannan fa mutanen ana magana lokacin fa manzon Allah bai tabbata a matsayin annabi a gaban su ba suka yi wannan rayuwar da kuma tabbata mun ji irin rayuwar da su sahabbai suka zo suka dan dara irin ta zumunci irin ta kauna juna Allah ya ce musa rahama ubainahum masu tausayin junan su to tun a lokacin da babu ma addinin nan ba a ce ga musulunci ba balle a ce Allah ya ce wattaqul arham ku ji tsoran zumunta haka suka dinga kiyaye zumunta to ashe kai musulmi kai fa kamata yanzu a ce ka kiyaye tunda ka san wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham wattaqul arham din nan ka fuskance ta kai kamata a ce kai wannan to sai zaman yau kuma mu duk ziyara an watsa mana ta an aje gefe wallahi masu kokarin ne masu ke kiran waya amma daga a ƴan uwa muna da ƴan uwa a daba kere muna da ƴan uwa a rigan shanu muna da sai dai kai ta lissafi baka iya zuwa wannan baiwa Allah da ke jaruma ce sai ga ta tafi jama'a a daidai nan akwai abin alkhairi da ya faru akwai abin da ya taba rai amma kuma na alkhairi ne sanda ta zo rashin lafiya ta rufe ta ruf alama ta nuna lalle wannan ba lalle ta rayuwa maza Allah ya fuskanci haka dan lokacin ne yana shekara 6 ya kai at-tamyiz saboda haka zai fashi da kuka tace a ina kuka idan ka ba kai ba tace kun rajulan ya muhammad girgiza shi tace zama namiji ya muhammadu jikinta ba take in uwa ce ta yanzu inna lillahi kulillabe ni ita za ta sa ma dan kuka ita ce nan za ta sa shi kuka in ta ga wani baya kuka ba ka kauna ta kaga ta riga ta haifa da matsala akramakallahu a yanzu iyayen mu su suke sa mana rauni wallahi rusa danki ne sanda danki ki tafi yayi tuntube ki waga kici la ilaha illallah yayi tuntube kuda komin shi yayi hakuri ya shiru rusa sa kike tun yana yaro yanda ake so sanda yaro yayi tuntube ya fadi sai a waigar da kai ya haka ya faki ido ya ga kowa ya bashi jaka ba wanda ya kalle shi to shi da kai zai ta yace au kaga ma san ba garar da ni to shikenan sai tafi amma sanda ya runtuma kuma kuka hada ido da shi in so kake ya zama jarumi sai kai dariya kyakyakya ba da kai to tazo a sannan zai gano au ashe fadu wannan ba wani abin nan bace kenan ashe dariya yake in an fadi amma sanda ya fadi aka ce subhanallahi wani subhanallahi da kuka shi ta burgita yara ce ga canyare da kuka to duk sanda ya fadi ko kun gani ko ba ku gani ba sai ya yi kukan kunjiyo amma san da ya fadar kowa ya basar yaga an bagarar da shi zai ce to haka ake yi sai tashi ma ya faki ido kaga ko ya girma in ya fadi babu raki in wani ya gabza mai nauci zai iya shanyewa so da yawa za ka ga matashi an fito
ana rikici da shi ko ana rikici ya je dauki wani ma rabar rigima zai je duk an mai naushi guda zaga ya baji ya suma mallan tun kana yaro ake maka zubi na jarumta qara'tu siratan nabi rasulillahi al-arabi qara'tu siratan nabi rasulillahi al-arabi Allah tabaaraka wa ta'ala taimake mu tace masa kwar rajulan kai ba rago bane Muhammadu jarimi ne zama jarimi mahaifinsa fa ya rasu ga ita kuma yanzu tana kan gaba amma bata ce shikenan ka rasa komai kai dai shikenan rayuwar ka shikenan sai dai ai ta sallallami a tace zama namiji dan zama kai ai aka ce dama ba maraya sai me sai rago sanda na zama rago sannan ne nake maraya sai suna masa kai ba rago bane wallahi ba maraya bane ta karfafe shi manzo Allah ya dube ta har ta rasu akan idan danta dan shekara 6 ta rasu aka zo aka hada ta a wannan gari na Abuwa a hanyar garin Makka zuwa Madina aka hada ta kuma nan ne kabarinta wannan ta saba yanda aka iya da manzon Allah da abin hawan su da ita baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda baiwa ce da ya gajita daga mahaifinsa haka suka juyo suka dawo gida subhanallah subhanallah sai aka ce a dawo gida kuma yanzu ba zai zauna gurin mahaifiya ba sai dai a ina sai a tafi da shi gidan kakanni daga nan ne asalin zaman manzon Allah cikin gidan kakanninsa falan ma raja annabi sallallahu alaihi wasallam waja bil ibl fa qala lahu ya bani lokacin da manzon Allah ya dawo gida ya zo da wannan da sai shi wannan kakana sa da yanzu ya karbe shi wanda shine babansa Aliyu dan gidan Abu Talib Abdul Muttalib mahaifin ko kakan Ali dan Abu Talib saboda haka in ka lura zaka ga shi Abdul Muttalib kakana manzon Allah ya haifi da Abu Talib Abu Talib ya haifi Sayyidi Ali da manzon Allah ya fara dawa gurin Abdul Muttalib kakan nasu ya rike shi na wani lokaci shi ma kuma Allah ya kawo rasuwarsa za mu zo mu ji yanda shi kuma ya rasu to yanzu shine manzon Allah ya komo hannunsa kafin ya rasu ana nan ana tare da shi duk abin da zai yi ina Muhammad duk abin da zai ina Muhammad in ya fita ya dan jima ya kai mintuna ya da gida bai ga Muhammad ba hankalin shi ya tashi ina maraya nayi ina dana yi ya dinga nema kenan sai an nemo masa shi an ka masa haka ya rayu da manzon Allah manzo Allah yana kaunarsa shi masa ya dana lalle ina maka bakin ciki na wannan rayuwa da ka gamu amma bari in ga ya maka cewa daga yau masu yaya ma ba za su kai ka gata ba haka ya rike manzon Allah duk inda yaji wani tasgaro zai faru a rayuwar manzon Allah tsalle yake da cikin sa duk inda yaji wani dan hauma ko dan albabake rewal handamization ya duro cikin lamarin manzon Allah nan da nan zai ka dauki wannan tasa ya rayu cikin gidansa inda ka san me yana ma san sa sama da yanda yake kauna iyayensa haka Abu Talib ya rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Abdul Muttalib ya rike manzon Allah kuma haka ya kira dan sa Abu Talib baban Sayyidi Ali ya masa wasiya to shi kuma mahaifin Sayyidi Ali zamu ji ya rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin darasin mu na gaba sai dai kafin sanan muna da shi ma shimfada da ya kamata a ce mun yi ta wajen rasuwar shi wannan dattijo Abdul Muttalib ya rasu manzon Allah lokacin yana shekara 8 ya karbe shi yana shekara nawa yana shekara 6 ya rasu kuma yana shekara 8 6 7 8 shekara 2 kadai ya rike manzon Allah mareci kan mareci kana isha fa asabahu gammun ba'da gam amma duk wannan me kankarewa manzon Allah hanya ake yi ta gabatar da da'awarsa cikin lafiya lau duk mutumin da yake da mahaifa yake da komai to tun a rayuwarsa ya taso cikin dangata kai kuma so ake yanzu wannan koyi zakai da shi in matsatsi ya shige ka to dama in ka tashi zaka zargi kanka ne ai annabi na ba kai taso ba cikin gata ya taso to ni yanzu ni aka canzawa sai kuma Allah ba san kai ke ba to san da ka ganshi ya taso a cikin rashin gatan irin wanda kai a ganin ka shine rashin gata to zaka samu nutsuwa cewa shi ma ashe yayi tashi ne irin wannan zaka kalle shi a matsayin shi na abun koyin ka shi yasa aka ya taso a cikin maraya zamu ji yaya maraicin manzon Allah yake a gida tare da mahaifiyarsa yaya maraicin sa yake kuma a yau tare da Abu Talib bayan rasuwar Abdul Muttalib muna fuskanta saboda haka insha Allah tabaaraka ta'ala darasin mu na gaba zamu tashi kuma a gidan su Sayyidi Ali mujiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da rayuwarsa qara'tu siratan nabi rasulillahi al-arabi qara'tu siratan nabi rasulillahi al-arabi tambayoyin da kuka aiko
mu ji su mu kuma ji ina suka nufa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai dai a ci gaba da mana hakurin cewa tambayoyin nan ba kowanne bane zamu dinga samun damar karanta shi a kowanne sati domin tambayoyin suna da yawa, amma dai zamu dinga kwatanta iyakar bakin kokarin mu. Mai tambaya ta farko anan yana cewa, mai tambaya ta gaba yace menene adadin raka'o'in da ake yi ne a sallar kusufi, ma'ana sallar kisfewar rana kenan ko wata, sannan kuma kiran sallar maimaita shi ake ko koyaya? Tambaya bi kenan ya cikin daya. Bari mu fara da kiran sallar. Kiran sallar da ake a sallar kusufi shine as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, ma'ana ataru as-salla, ataru as-salla, kuma zai ta maimaitawa ne har sai yanda ya tabbatar jama'a sun ji. Sau daga sanda kusufi ya faru manzo Allah ya ce to a tattaro jama'a da as-salatu jami'a, a kuma hada ai ta salla, ai ta salla har sai Allah ya yayi abin da yake tare da mu. Kaga tun ana ma amsa tambaya ta bi kenan. Za a yi ta sallar ne, ana tsawaita tsayuwar, ana tsawaita karatun sallar, kuma a yi ta istighfar cikin sallar don Allah ya yi wannan abin da ya faru na kisfewar rana ko daukewar wata. Sai sanda aka ga yayi sannan sai ta kare, kake nan ba ta da wasu cikakkuwar raka'o'i. Sai dai athar ko hadisai sun zo da an yi raka'a biyu, manzo Allah ya raka'a biyu dogayen raka'o'i har Allah ya yi wannan abin da yake tare da jama'a. Allah tabaraka wataala ya samu dace. Sannan mai tambaya ta gaba sai yake cewa ni ne muke sallah da liman. To yau dai jama'a ta mu gaba ɗaya an fiqihu ne, ce ni ne muke sallah tare da liman. To kuma sai tsarecin sai bayyana, amma ni na gani. To sai dai kuma yanzu ban sani ba shin sallah ta ta lalace kenan tunda an ce in al'aura ta yayi sallah ta watsi? Ko shakka babu dan uwa, sallah ka ta kwace muddin kaga abin da sunan shi al'aura ta liman. Ai daga sanda liman ya zaman wawa ya raga jau kai bayau kuka da ido shikenan zance ya kare sallah ta tashi aiki kai bindiga. Shi yasa yana daga cikin sharuɗai ne masu ƙarfi na sallah sai an sitirta al'aura. Ko kai kake sallah ka hangita kaka ce aita ai shikenan ana bari together, a'a ai sallah ta tashi aiki. Shi yasa da wannan malamin fiqhi suka ce yanzu a ce an zo za a yi sallah wani gari ne babu kowa ba kaya a garin duk jama'a kuma an hada za a yi sallah, to ina liman zai zauna? Tunda in ya shiga gaba dai to shikenan ga katariya liman kuma a sadaka. To sai suka ce shine sai a sa liman a tsakiya a buda, liman sai ya shiga tsakiya in an yi ruku'u tare za a yi ruku'u kowa kuma kasa yake kallo ai ba gulma za kai ba sai ka dago. Sai suka ce ai haka. Kaga wannan duk hanyoyi ne na akitange a katange a tsari al'aurar liman da al'aurar mamu. Kai in ka ga al'aurar ka sallaka ta tashi aiki, liman in ya ga tasa ta tashi aiki sai ja wani ya sa shi ya sallah. Allah tabaraka taala ya samu dace lokacin da yana tahararta mu. هذا هو ما عندنا بالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله. قرات سيره النبي رسول الله العربي. قرات سيره النبي رسول الله العربي. اسمك ربي العظيم الهي القادر الحكيم صل على خير الانام محمد زين العربي. قرات سيره النبي رسول الله العربي واله وصحبه ومن سار في حبه فزد انت في حبه ولو انت في مغربي. قرات سيره النبي رسول الله العربي اني احب صاحبي احمد صاحب الادب اجول في كل طلبي في نيله هذا النبي.